tana budewa sai suka fara ce Umma ta cire hijabin ta ce ba ta cire hijabi ba, sai ta fara kabbara, sai duk muka fara kabbara, sai suka tura kofar kawai suka fara harbin gaba ɗaya kofar, suka harbi ɗakin gaba ɗaya. So a nan ne sai ya zama cewa sun harbi Abba, sun harbi Umma, kuma a nan ne wannan Hamad da Humaid suka yi shahada tare da kuma wasu birazan da muke tare da su. Shahid Hamad yadda suka harbe shi har sai da gaba ɗaya nan ɗin shi ma duk ya ragargaje ne, kunnen shi ya yanke, fuskan shi gaba ɗaya, shi Humaid ma kwakwalwan shi ma har sai da ya fita. To sai ya zama Haidar shi lokacin bai yi shahada ba, sai ya kalli Umma ya kalli Abba, ya ga dai yanayin da suke ciki, sai ya ce musu an kashe Hamad, an kashe Humaid. Ya ce Abba ina neman izini ka fitan